Hamid wa Mahmud ya gwarzayen karni. Shuhada'u wa Ahmad wa Hamid wa Mahmud ya gwarzayen karni. Ya rabbal arshil azim rabbun nasi, ya shuhada'u zama yarje mana komai zami bil ikhlasi. Ka tsare mu da sharrin wasu wasil kan nasi, ya shuhada'u zama tsira da abinci da dawa kairan nasi. Da sharifai Fatima Ali Hassan da Husaini madogarar shuhada. Shuhada'u wa Ahmad wa Hamid wa Mahmud ya gwarzayen karni. Maganar shuhada'u yan uwa kogi ce, halayensu sanin mutum suka zarce. In kai koyin halinsu to ka dace, yau kan koyin halinsu zanai zance. Je ka duba halinsu kan dauka koko aka sai shuhada. Shuhada'u wa Ahmad wa Hamid wa Mahmud ya gwarzayen karni. Sayyid Ahmad mu dauki yanda ya tashi, ya shuhada'u zama da ibadoji ka dau fadin abban shi. Da yawan azumi ya hora yaren tanshi, ya shuhada'u zama kuma baya barin haramta je bakin shi. Yanzu ya muke mu dau halin mu daidaita da halin shuhada. Shuhada'u wa Ahmad wa Hamid wa Mahmud ya gwarzayen karni. Sayyid Hamid jini ga ahlul baiti, baya magana kaji ta bata da saiti. Baya yin kalle-kalle ko mugun catin, a gurin aikin ilahu baya latti. General Hamid mu dau halinsa mu dace sai mu zamo shuhada. Shuhada'u wa Ahmad wa Hamid wa Mahmud ya gwarzayen karni. Sayyid Mahmud da Shehu duka aka san shi, ya shuhada'u zama fannin ilimi mu duba yanda ya tashi. Ilimin fikihu da zamani ya yi shi, ya shuhada'u zama takawa ikilas ya mori yaren tarshe. Baya rigima mu dau halin shi mu dace sai mu zamo shuhada. Shuhada'u wa Ahmad wa Hamid wa Mahmud ya gwarzayen karni. Wannan su ne ‘ya'yan gidan jagora, shuhada na Kudus a kansu babu asara. Aiki suka yi wannan nasara. Yanzu ya muke mu ma mu tashi mu dora. Karmi sakaci kashe ya ja mu kaucewa hanyar shuhada. Shuhada'u wa Ahmad wa Hamid wa Mahmud ya gwarzayen karni. Mu rike sallah da karatun Qur'ani, ya shuhada'u zama mu yi mujahada mu yi ilimin addini. Mu yi gwagwarmaya mu yanta wannan karni, ya shuhada'u zama mu zamo Abbas ga Sidi Sharfuddin. Wannan shine fatan su Sayyid Ahmad kanmu mu zama shuhada. Shuhada'u wa Ahmad wa Hamid wa Mahmud ya gwarzayen karni. Ya Allahu ka bar mu tare da Sayyid, mu yi gwagwarmaya da ikhlasi jayyid. Mu zama fansa ga zagazaki mujahid, mu yi dabibi mu nemi 'yancin Sayyid.
kar da mu bar nan Abuja sai an sau maula ya abin shuhada'u wa Ahmad wa Hamid wa Mahmud ya gwarzayen karni Jaishul Abbas tana kira da mu motsa ya shuhada'u zama dukkan matasa a zuciya ba tsatsa taimakon imamu duk mu daddaga yatsa ya shuhada'u zama komai rinsi na a'ada mu kotsa ba amfanin murayi ba jagora sai da abun shuhada'u